Ni kai sunanka nake mantawa. Mai dawa. Yawwa, shaye-shaye ma kake yi? Mana. Za ta ma illa fa. Zan kunna. A'a, karka kunna. Yanzu na san ka shakara sun kai 10. Sun fi 15. Kut, amma baka jin hayakin a cikinka? Na shafa ciki na ji ban ji shi ba. To, ni da mutumin kirki na san ka. Haba da ne jo. Ok, to amma yanzu ina za ka je? Gida. Ni wanne ne gidanku a nan ma? Mai hawa 5,000. A'a, anya yau kan kaɗe kuwa? Babu kai a jikina. To, ina ya je kenan? Ingalan. Lallai, amma yau wace iriya ka sha ne? Muguwan. To, me amfani shi kenan? It takes away the pain. Amma ka ga yadda ka dawo kuwa? Ban gani ba. A'a, ba ga ka a nan ba? Ba nan. To, ga ka nan fa. Ban gani ba.